sarki ban san wasu na zagi na ba, komai kai mun ba za ka tare samuna ba, shin wai mai nema ba za ka ga alkhairi na ba, to Allah yayi mun bance kuma ba za yayi ma ba, kai mai gulma ba ka yi zigar yan karɓa ba, kuma ko da na je ba zan yi shiru don tsoro ba, wannan na san ba za ya rage kimata ba, harshe lallai zai yanka wuya in bai sati ba, sharri na san ba za ka yi bai koma ma ba, aikin banza ban san da na jefa ta ba, kowa bu'uwa ba za ya kicin riba ta yi ba, ko da kai mun bance maka ban yafe ma ba, to in ba ku ai ba za a jiyo sauti na ba, sara suka ba zai hana gamji toho ba, ni dai na san ba zan zama bakin ganga ba, to sirri na dai ba za ya yi inda mukama ba, ga amsar ta zo amma maganar ce ba ɗai ba, mai jin haushi na ba kai na sakawa riga ba, in ma zargi kai to kai ba ni ce ne ba, kuma halin kowa zai bi shi ina nan ban kau ba, ana bacci ban fara rufe kofata ba, kuma duk rinsi ba zan guji dardo mata ba, na zama sansi mai jumbar ai ba zai hau ba, indai ka san tauna ka ba zai koma nau ba, naukyale min in kaki ba zan saurara ba, to ni dai na san Shamsiya ko ban san tsoro ba, to mai zan sama ba Allah ne ba, ba mai gane kurma in ba nuni yayi ba, mai kusan zance na ni ban gane ma ba, in ka hau ban hau ba ba zai zama laifi ba, in na hau mai nema ba zamani ne ba, kumfa ba tare me ba dan dai ba dan ba, sai na ce ma ba dai zagi ne ba, duka mai sukar falke bai je yawo ne ba, yaro baya take ba in kari ne ba, me san karyan sinke to bai shirya min ba, Allah shi ke komai ban ce wani yayi min ba, in an ce mun jarmai ba labari ne ba, ba mai samun komai in ba tashi yayi ba, Allah ke mun komai ban roki mutane ba, shi ke yi yayi maimai ba lissafi na ba, masoya ku yi haƙuri Shamsiya ba zan muku nisa ba.